nifa ni kubundu kakkyawar yarinya kamar ni ga ilimi amma su kauyawa su zo suna rena mun wayo eh ba ma wanda ya kai ni ilimi a gidan nan amma wai suna kira na ba kauya akwai ma wanda ya kai su kauyanci ne ma balle wannan shegen diga me ruwanki eh me kullun ana miki magana kina goda kina ya ta wurin kai ko kike zaki ta mana wani kauyancin ki a nan wurin ko diga kaga in zaka zage ni kakka kira ni ba kauya da wani kanshi kaman goruba wai ni bai da ma kunya wai ni yake so wai ni yake so ni fa ya rasa yan mata kauya wannan da zai bi wai wai sai ni sai kuma wannan karamin yarinya ya tus a kasa da wani lokaci ma zan wuce ma ban san tana zama a wurin ba kokarin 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 kin mun kyau ai da wani kyakkyawa yarinya ne ai amma akwai damuwa kin dan ni akwai damuwa ina a fuskan ki wannan pentin da kina yaka kaman goma yarbawan nan me ni kina sa zusha na yadda dadi haka san sanke ni babban kawa na gidan nan ko ehe me ni sisu me ni baki abinci a gidanki ba na dafa o na dafa amola bi miya ewe du mi dadi woni na jardin nan tana dai bani abincin na cin wani lokaci amma ya za ta zage mun tuwo da miyan kuka na tuwon masara da miyan kuka ba ake soke ni in ci tuwon masara da miyan kuka kan me miyan kuka wanda yana na kama kashin jinjiri ake soke suliya miyan kuka ne yana kama da kashin jinjiri suliya amma lanki fa suliya me yasa miyan mola amalan da kike ci ne yana saki kina kasha kwano in ba dan tuwo da miyan kuka ba ya za a yi in zama irin wannan kyakkyawar yarinya ina ga abin da zai faru ma gaskiya ya kamata yin adashi ya za ce ni su kore ni ko ya kamata ni ne in kore su ya za ya ce su kore ni a gaskiya zan adashi ina adashi ko irin naira 50-50 kowane rana ina adashi zan sai gidan nan gabaki daya wallahi zan kore dukansu su koma kauye kauyawa kamar irin su hanni ne wai wai suna kira kauyawa ni ba kauya ni kubundu kamar akwai wanda ya kai ni kyau a gidan nan ne gaba ɗayan gwamma akwai wanda ya kai ni kyau ne gaskiya ina ji to amma tunda ba aiki nake yi ba ina zan samu kuɗin siya gidan nan ina zan samu kuɗi ina zan samu kuɗi kan sha-sha-sha irin su ma sai takura mutum rayuwa ni ce taku Beatrice Auta wanda kuka fi sani da Stella Arewa 24 domin kallon sabobin shirye-shirye na ku je YouTube channel ina mai suna Stella Arewa 24 ku danna like button sai kuma ku je ku danna subscribe sai kuma ku danna wannan kararrawar wato notification button nagode masoyana